masoyiyata. Yau kin tutan kin je wani na, yau kin tutan kin je gun abokina. Ina zafin da nake ji a zuciya na, garin nan yana da haɗin maza. Abokina shi ne ta kuma da so, shi ma ya amince mata yana soyayya. Abokina ka ci amana na, wa kazalika masoyiyata ma. Wane ne cikin so zan azawa laifi? Abokina shi ya fita laifi, ya san zamana da ita ne wayo, ya ci amana na. Yau kun cuce ni masoyiyatar abokina, yau kun cuce ni akan so. Abokina in ka sani, ni da kai ko ni tare muke, tufafi iri ɗaya, takalma ɗaya, agogo kala ɗaya. Ba zan iya shan ruwa ba tare da kai ba, ba zan iya yin komai sai na shawarta ma. Yau ka cuce ni wayo akan budurwata. Ke komai soyayyata, ki yi min alkawar na aure ki. Yau ya aka je aka kare, yau aure akan abokina. Kin yi min alkawari, komai rintsaye komai wuya muna a tare. Kin ce ko mutuwa ma bata isa ta raba mu da ke ba. Wayo mai sauna kin cuce nake da abokina, yau kun cuce ni. Wayo ba abin da zan iya ce muku, sai Allah ya ba ku zama lafiya. Ka sani abokina budurwa ba ta isa ba, ta raba ni da kai ba zan bar ma. Da tun farko ka shawarta mini, na son ta da zan iya bar ma. Wayo